huwa ya Allah Allah gyara tunanin mu amin Allah gyara tunanin mu ka hada da dukkan magabatan mu amin ka gyara halayen mu shuwa gabanni ya Allah amin da jirai duka ya Allah amin ka talaka wa Allah amin akin mu ya ja mana yau jama'a da irin halayen mu amin amma ummin gyara amin za a yi mana sassauci amin sai mun gara tare Allah ya fi mana kurakuran mu Allah ya ba mu ikon gyarawa bana magana ta iyaye dan ku iyaye dai su ne a gaba cikin rayuwar da tun jinjiri cikin son mai zuwa babba kuke da hakkin kula tarbiya ba kyauta a ce kun kasa ba cikin yana dan yin shi ake san kula shi ba ya kuma bautar Allah ne amma gaskiya wasu na san kake irin haka babban ciwo ne baba wanda ya shan angini na tabbata ba zai zauna ba Allah ka ne wannan Allah gyara zakatan al'umma uwa bace ke ce jigon tarbiyyar da kan ya zuwa babba kake kika raye da shi tun bai iya ware wuta da halawa ba ya gaban ki ya tashi ya gane baki ya gane Sai ban ga dalili ba saboda kudin duniya ya sauwara kai
shi kamar ba malam ba. Allah ya haka neman na, Allah gyara zakatan al'umma. Malamai da akwai matsala mun dan aka ce kuma ba ku gyara ba. Kun yi shiru aka tsaya a haka ba za ku ku sai na ga Allah ba. Shugabanni na ta bin da suke so kun yi shiru ba ku nuna ba. Chicken.